kuli ma sini zani. Kap lale kau nizar tempat dia aci wakku. Nerara ni banyak habis ini sakit cukupu. Kap lale tahu tahu ini nizar. Kuban jadi adalah kau musawiji kan. Walau kau luar negeri. Kap. Kau. To mutane wanda Allah ya sanya yana da wani abu ya bando mutane sun shigo nan cikin Niger wanda daga wata kasa dai ga su ga yana yanzu dai yan kasa ne Niger ta tauri ce ne suka ballike ke gari goma ne barki ke na gari goma Suleiman wanga mutun ya hai miliyan nawa kam wallahi hauli to lalle mu da kanmu mu ma mu bi su da hada mata eh haf mata da yawa ma ikwa Allah chau kai ubangiji to Allah ya kawo mu sauki ba ɗan Niger bane ba ina ga ha chau hauli ba refule bane ba ga wata mota ce za ta dauko su tabarakallah dai za a ji wannan ko ai refule ne da ba refule bane ba an ga bakin habire ne daga wata can kasa babu dadi ne yau nan ma ba su san ba dai shege haraka sai nan mu ma ba jin dadi ba muke yi to amma ta so ku kawo taimakon ku buka abin da za a buka kam wani ko sai ka ci shi ba dole ba ana ga kira radio yau kasa sake tun daga garin da suke yau ita maka a ba su wuri da abinci to sai zamana yana ta su can kasa su babu dadi ne yaki yaki a can kasa su yaki yaki haka nan ne babu wani tsoho nan duka uwayen an kashe suna su kuma wani su ya ne ko sai wajen miliyan goma ma ikon Allah kowa tana iya kasance mai ga haka jan salula ne saboda a samu kira dan kabo a hudi cikin hadin yanayin da suke ka dai dai kaska kai ba kima ne muke gare ka wannan kamata a ci a gaskiya mai kamo ki ta samu shi na ga da ba duk abin da ke da kai wanda zan ba su taimako dan kabo